Na rantse da Allah wallahi malamai ku yi wa mata faɗa wallahi tallahi. Yi wa mata faɗa akan bawa mazaje ta kashi. Na rantse da Allah suna nan wallahi suna ba mazajensu ta kashi suna ci matar auren nan yawanci ba zan yi wallahi ko kafara ba zan ba ko akan ma ne zan yi kafara gaskiya ne ma ai shi ma ƙarya na zo na faɗa kenan wallahi ni ganauci ba jiyau ba in iskan maza kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wannan abin da wannan take magana akai? Na rantse da Allah ya zama rampant, ya zama ruwan dare. Ku yi auren sunna amma ku koma kuna kwasar zunubi madadin lada. Wace hasara ta wuce wannan? Ga cututtuka, musamman ke da za a sama cututtuka. Ya kamata ki sama ma kanki lafiya. Wallahi mata ku za ku taimaka wajen dakile wannan abin yayi yawa. In baki duk tsoron da kike ji wai ka sake ki dawo gida ki zaurci, gara ki zaurci da ya gama rarike ki ya sake ki. In ya gama rarike ki ciwo ya same ki wallahi sakin ki zai. Da abin da kuka ji Allah ya hana fa to akwai hikima fa. Allah ya tsine ma masu luwaɗi fa. Yana daga cikin aikin da Allah yake juya ƙasa saboda shi fa. Mutanen annabi Lutu fa ludin kawai suke yi Allah ya jirkice ƙasan fa. Mu dan albarkacin manzo Allah da ya mana addu'a ya ce kada a halakar da mu da ayyukan wawayen mu. Kada a halakar da mu gaba ɗaya da ayyukan wawayen mu. Allah ya karba mai wannan. Amma kai da kake yi musibar da za ta same ki a rayuwarki ta duniya ma kafin a je lahira. Domin ba za ki dauki laifin wai ki ce nashi bane shi kadai har da ke da kika yadda. Ai ke ba jaririya bace ba karama bace ba. Kina da damar da zaki ce ba za ki ba. Kuma ki zo ki bayani a raba ku tunda dan iska ne kazami. In ba kazami ba ga inda Allah ya halasta maka ga inda Allah ya halicce shi don wannan hidimar kai ka ce kana kazanta wajen fitar kashi ba me kai kashi kazanta da wari kai can ne in ba jaraba da mugun lalaci da hauka da aikin bokaye mafi yawa bokaye ke sa wannan abu wani kuma ba bokaye bane wallahi kawai wani ciwon zuciya ne ke damu irin wani mummunan ciwo ne a zuciyar shi tunda idan ba ku kiyaye lafiyan ku ba shi namiji da yake yi da ke in da Allah ya sa ya tuba ko ya daina yi shikenan fa amma ke kokin tuba an riga an lalata ki wannan wurin da ake shiga ki wallahi lalata ki za a yi karshe tsutsotsi su dinga fita daga jikinki ai haka luwadi suke yi to wallahi ku makan ku kiyamul layli cases ne ga sunan Bridget na wannan hidima fa wallahi muna jin cases da yawa kawai namiji kai ka ce yan zina mazinata ne ke wannan da kuma yan luwadi musamman ke kuma ki zo ki saki jiki saboda tsoron saki ba ki san abin amma ki saki jiki ana maki abin da zai cutar da ki har ki dawo ma kila ki ji kina so saboda in ka saba da iskanci sai ka ji an riga inda ana cutar da ke har wurin ya riga ya rarike kin saba shikenan an kashe ki kila ma har ta kai baki iya rike tusa kai wani ma wallahi sai dai suna zaune su kansu ba sanya akai ba sai su ga kashi na zuwa ai da stage by stage ne ai stage by stage ne lalacewan jikin to kin san haka kuma kika yadda wannan wani irin jakanci ne Allah shi kyauta